Ɗan uwana musulmi assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Ni Alhaji Muhammad ba kula ne yar mara. Ina kira ga ƴan uwana musulmi gaba ɗaya dan abin da ka samu na tuntuban harshe. Ina so jama'a a ga min afuwa. Ni kai da a matsayina na babban malami wanda ba na kin kowa. Ina neman afuwa ga tuntuban harshen da nayi game da azazzaki kuma biyansa ƴaƴansa da jama'arsa a yi min afuwa ni na ƴan mariya. Alhaji Muhammad ba kula ne yar mariya to a yi min afuwa. Ni ba na san ɓata ran kowa dan ta da hankalin mutum alkuran gara saba Allah dan shi Allah duk abin da kai masa in ka tuba sai gabarta maka fa ulaika sune wannan yubadullu Allah ke masanya sayyati mumrakin da kai hasanati ke ma kyakkyawa wa kana Allahu ghafurur rahima amma haƙƙin mutum maziba ne to mutum nayi kuskure to ai mun afuwa Allah kuma ina son yin afuwa kuma gaba ɗaya muna son afuwa ai mana ya mala azazzaki fa ina neman afuwa da mazan ku da ya matan ku da yaran ku da manyan ku mabiya mala arziki to ni fa nayo kwana ni ina neman ahuwa dan ba sa ta da hankali ne ma da abin tausayi ne ba uwa ba uba ba da ba jika sai jama'a kuma in ba tarin mutane zaka ina neman ahuwa ai min ahuwa nayo kwana in kuje min ba tarin ma ku gyara man kana yumini billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut bakin kan zai bude ka faɗa heri ko kuma ka shiru to da ni in Allah ya game da wannan an ba ƙare shine iyaka in Allah da an ba ƙarjin magana ta akan ɓata shi ni ba zan iya ba yawa kuma tattaɓa harshe ko zan wa'azi jiya wa'azi duk wani zai gaji Allah ya ɗauke ka kai ka ina baka rufu an ba da haka ba ya zama an kurkure ni mutumin mutane man on the people chairman of Fortune tudun wada local government ni kaɗai ne ina ƙara jaddadawa akan dai kurkuren da na yi a zazzaki nawa ne kurkuren ne tuntuɓan harshe ai mun ahuwa saboda ni na ware da iyalansa da matansa da jama'arsa kowa da kowa jama'an Najeriya ina neman ahuwa Allah ya riga ya mata dauka shi ma ina nima Allah ya min irin tawa to saboda ina neman ahuwa gurin sa na bata shi saboda ai min ahuwa ina neman ahuwa don Allah duk annabi kada saki jin wani batanci game da ni yar Mariya ni ba kula ni yar Mariya abin a tausaya mun ne a tausaya mun ne wa'azi ba karamin aiki bane a rinka tausa ina tuntuɓa harshe a rinka man uwa ina haɗa mutane a kan kalmar la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba wani abu ne Allah kuma ce a haƙo ni gaskiya ne amma sai Allah ce an yara ruhu yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma fa in ka rumu ya in muka zai mu ne wata kadi dai a zauna lafiya Allah ka ba kasar kwanci hankali Allah ka ba Najeriya zama lafiya Allah ka ba jihar Kano zama lafiya tun mu dan kadi cingai da ƙauyuka Allah ka ba mu lafiya ka ba mu zama lafiya duk duniya magabatan mu Allah ka ji kansu Allahumma agafiruhuma warhamhuma warhamna ba'dahuma mu ko da baya hanyar da kowa yake bi yake samun abinci wannan lokaci mai daɗi Allah taimaka kowa kunci takura kunya ta iyalin mu Allah ka tsare Allah ka mana arziki duniya Allah ka mana arziki lahira Allah ka alta mu tsoronka Allah ka alta mu kaunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma Allah ka ba mu arzikin jama'a ka ba mu zama lafiya jama'a Allah ka hoda kowa zai Allahumma in kada yajibu fis samai fa anzarhum Allahumma in kada yajibu fil ardi fa nabahum Allahumma in kada rizqu ailan fa akasuru Allahumma in kada rizqu ba'idan fa qarribhu inna fatana laka fatahan bina Allah kai wa kowa budi na alkai ya gafir laka Allah ma ta kadama min zabi kuma ta akara wa tamani matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yasurgalau nasar ida so da jama'a ina ta addu'a kasan nan tamu ana san aiwa kowa so nake ga musulmi Allah sun shigo shi musulunci mu kun ga sallama hada kai dan izala nawa ne yan dariqa na ne yan shi'a na ne kowa fa imani ki da Allah kowa ina imani da kalmar la ilaha illallah muhammadur rasulullah kuma duk mai kallon wani a banza shi ma banza ne na fi ɗauna ya fi so ɗari yanzu kuma ga wani a banza a'a ba uwa ba uba ba ɗa ba jika abin da na auri mace a duniya 25 bari ban taɓa samu ba ya kamata a tausaya min kunya ban da ita a duniya kunya ban da ita da ka noma ma ba na amma nama kullum sai na so wa mata su ci nama kullum hababu na naman 1000 so ba za a yi miya ba nama a gidana ba daga abinci kamar zai kalmar shahada saboda kada an tausaya mini Allah ne yi min arziki Allah ya basu da rizqa liman ya sha'u min ibadi wa ya qadar komai Allah ne yake yi samu Allah rashi Allah dadi Allah wuya Allah rayuwa Allah mutuwa Allah Allah ya ce wala nabluwannakum ni ba nake jarraba ku bi shay'in da wasu abubuwa min alkawfi da naka tsoro wal ju'i da yunwa wannan kasimiyar anwali da tawayewan dukiya da mabiyansa ayi min ahuwa ni abin tausayi ne Ibrahim zazzagi kai hakuri Allah baka lafiya kuma Allah ba da hakuri Allah ba da hakuri gaba daya ina neman ahuwa ai min ahuwa da shi kansa gaba daya yi min ahuwa kuma Allah da wani abu sai ya zama alheri a bakacin wannan damuwa da na shiga ya ta zama alheri a gare ni a baka sai an takarahu shay'an wa huwa khairul lakum wa sai an tibu shay'an wa huwa sharrul lakum
wallahu ya'lamu Allah shine masani wa antum mu la ta'lamuna ba mu san komai ba sadaqallahu al-azim